Yau da gobe sai labari. Yau mu ne, wataran ba mu ba. Rayuwa lokaci ne. Ya za mu ɓata wannan lokacin da zaman banza? Kullum kwanakinmu suna ta raguwa. Allah sarki mu kuma ba mu sani ba. Da zarar sun ƙare na san mutuwa ba za ta bar mu ba. Ta ɗaiɗai za mu tafi ba tare da shawartar uwa ko uba ba. Zaman banza bai dace da mu ba. Yanzu kana ƙarƙashin bishiya, an jima kana kwanci a inuwa. Da hakan ne za mu gina rayuwar mu yan uwa. Mu bar zaman banza, mu tashi tsage, mu nemi na kanmu, mu yi tunani akan gobenmu, mu bar dogaro da na wani mu. Domin naka sai naka, da abin wani gwara a ce naka. Bar damuwa da wanda bai damu da kai ba, domin yin hakan babu riba. Komai lokaci ne, kuma komai mai wucewa ne.